وراءه فإن هل يوما فالمسير بعيد. yan uwa da tijai tun daga mukaddaminmu daga Amsterdam Malam Bashir Imam, sarakan faila, manyan mutane, shagabannin kungiyoyi, masoya mazanku da matanku, muna muku sallama ta musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode ma Allah sarki mai kowa mai komai wanda ya samu a cikin bayi waɗanda suke a duk lokacin da za a tuna Allah za a same su a wurin. Babban dubun godiya zuwa ga hadimin alkitabu wa sunna a Sheikh Malam Usman, Allah ya saka mishi da alheri. Ya zo da sako zuwa ga zamanin wadaniya, sako mai girma kwarai da gaske. Allah ya sa inda muka ji mu yi aiki da shi. Ina mai matuƙar farin ciki da godiya zuwa ga na'ibi limamin mu na Netherlands, mai diwani mai nawa mai sarrafa ma'abocin yabon manzon Allah a Sheikh Ahmad Ture, wanda aishi ya riga ya gama zama, ya riga ya gaya mana asalin wannan bawa da Allah madaukakin sarki ya kaddara yau muna zaman tuna rayuwarsa. An nuna mana tushensa, an nuna mishi, an nuna mana asalin shi. Abin farin ciki, abin da ke da daɗi, mutane sun tabi ma ba su shirya ba, akwai su ma sun kabbara ba su shirya ba. Hakoran wani su ya bude ba tare da ma sun sani ba. Saboda hakika guda ɗaya ne tak. Wallahi gaskiya, in aka ce abu gaskiya ne guda ɗaya ne tak. Idan ka gana rangwada ana wani motsi tukuna, dama annabi ya riga ya bada labari. Wal ismu ma haka fi nafsika wa karika an yattaliha alayhi nas. Abinda abba daidai ba, kai da kanka kana jin kai shi a cikin zuciyarka, kai ma haka kake jinta. Kuma da za a kullo a gani da ba ka so, to kai ma ka san ita ba daidai ba ce. Don haka muna da ka'ida. Ka'idan wannan shine lalle wannan rayuwa da muke yi na duniya wata rana mun banta. Idan mun banta za mu koma zuwa ga mahalicci. Mahalicci ya yi alkawari wata rana zai tada mu ya mana isamin abin da muka aikata rayuwarmu duniya, wanda yake kyau ya samu kyakkyawan sakayya, wanda ya zo da mummuna fala ya lumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa, ya zargi kanshi. Wannan shi ne hadisin annabi Muhammad, innama hiya a'malukum usiha lakum summa uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Rayuwar da kake yi shine aikin da kake aikatawa. Idan ka haɗu da Allah zai cika maka sakayyan daidai abin da ka zo da shi. Wanda ya samu alheri ya gode wa Allah, wanda kuma ya samu wani alheri kar ya zargi kowa, ya zargi kansa. Idan mun yarda da cewa duniyan ga mun banta, saboda ko da mahaukaci ne kai ka san wata rana ka mutu, ko da ba ka da ba ka shakka. Sauran an tayi ka a lokacin gaskata ka da kai wa Allah da annabi Muhammad shi zai aiki. Idan ka gaskata cewa za a tada kai, za a maka isamin aikin nan, to ya zama maka dole ka doki mataki kyautata aikin nan don ka samu kyakkyawa. Saboda gamonka ga Allah lillazina ahsanu husna wa ziyada. Wanda suka yi kyakkyawa Allah zai ba su mafi kyau ya kuma kara musu. To kuma wanda ya zo da mummuna, jaza'in mummuna, fa jaza'un sayyi'atun misluha faman afa wa aslah fa amruhu ala Allah. Don haka wanda duk ya zo da mummuna, to sakamako
da mummunan zai tattara shi a ranar tashin kiyama. Allah ya kiyaye. Alal hakika akwai ruwaya da yake zuwa daga wani babban a cikin tabi'ai, wani lokaci akan dangana shi zuwa ga wani sahabi da ake ce da shi Abu Darda, amma dai ba hadisi ne da ke da isnadi zuwa ga annabi ba, cewa idan ana ambaton mutanen kirki Allah yana saukar da rama. Inda zikirin salihin tanzilur rahmat. Idan ana faɗin labarin mutanen kirki, Allah madaukakin sarki yana saukar da rahama. So da yawa za ka ji akan dangana shi direct a ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kun san mu tafiya ce ta gyara. Mun yadda ba kai correct ba, sai sa muna neman inda correct duk lokacin da muka gani shi za mu kafa. Ba za mu yadda mu dangana wa annabi abinda bai tabbata gare shi ba. To amma magana ne na magabata na kwarai, yayin da ake ambaton mutanen kirki Allah yana saukar da rahama. Watakila ya ba mutane mamaki akan cewa yau zaman namu mun hassasa shi ne dangane da rayuwar Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, wanda a al'ada ba a san mu da yin irin waɗannan ba. Ba shakka wani lokaci wani abu yana kawo kanshi, wani abu shi ke jawo kanshi. Lokacin bayanin iya kai in ba a yi bayani ba sai a yi mutane zamba, a cuce shi cuta da yawa. Da zuma da Ahmad ya gaya mana in ana cewa dariƙan wani bai nuna abin nashi ne, saboda baba yara ba shi ke da kuma sports stadium ba, amma ana cewa baba yara ba sports stadium, amma a gaskiya ai kufo ya ba da kudi aka je ko da kudin gwamnatin wa me yasa aka sa sunan baba yara bai ya taɓa yin wani abu mai kyau, kufo kuma ya ga wurin dole samu yan zango an kira kowa da interestin shi, kowa da interestin shi, kowa da abin da ya dame shi a ciki. Wannan bawa Allah da muka zama saboda shi sharifi ne. Idan aka ce sharifi mutumi da yake da jini na annabi Muhammad sallallahu alaihi a cikin zuri'a. Mala Ahmad ya hutar da ni kiran nasaban shi, ya hutar da ni a tabbatar muku da cewa duniya akwai sharifai ba za su yanke ba har imamu Mahdi ya bayyana, domin manzon Allah ya ce Mahdi zai bayyana a cikin jikokinsa, kuma sunan shi irin sunana, sunan uban shi irin sunan ubana. Sai sa imamu Mahdi zai zo sunan shi Muhammadu ibn Abdullahi, kuma manzon Allah ya ce zai zo a cikin jinina. To in ka ce an yanke jikokin manzon Allah sun kare, to Mahdi ya kashe shi. babu kenan, Zai zo kenan ko ba zai zo ba? ba zai zo. To kaga irin wannan magana, maimakon sukan wani mutum ko wani kungiya, sai ka ga wani wuri ka karya ta manzon Allah ta inda baka sani ba. Wannan shi da ke da hasari. An haifi wannan bawan Allah hijira na da 1,150 bayan hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. an haife shi cikin wani gari Algeria, sunan wurin Ainima, tsakanin iyaye guda biyu. Sunan ma'aifin shi Muhammad, barin gyara ne, sunan mahaifin shi Muhammad, rubutun Muhammadu ne amma min mu farko da fata. An tarika gane? Daga yau sunan uwar shi Aisha, wannan uwa babanta babban malami makarashin Alƙur'ani. Su sharifai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna na inda malam Ahmad Ture ya gaya muku na nasaba bayan samun rigima tsakanin sahabbai. Sayyidina Hassan radiyallahu ta'ala anhu ya sauka kan hilafanci, ya bar ma Sayyidina Muawiya a bisa sharadi bayan Muawiya musulmi su zaɓi wanda zai shugabance su. To wurin aka samu kuskure ta bangaren Muawiya. Sayyidina Hassan
ruwaya sun sabani kan sababin mutuwan shi. Maganar da aka fi yawan faɗi an fauze shi. Mai yasa domin yana hilafanci, Ma'awiya na hilafanci, amma musulmi suna fada tsakaninsu. Sai shi ya sauka ya bar ma Ma'awiya ya hada kan musulmi. Hadisin manzo Allah nan mujiza ya tabbata a kansa, don wata rana manzo Allah ya kalle shi ce inna bani haza da sayyidi. Ya ce wanga yaron da wani annabi Muhammad. Manzo Allah ce shugaba ne. Wata rana Allah zai hada kan musulmi ta albarkacinsa. To saboda shi da lokacin zafi ya yi zafi aka yi ta kashe musulmi tsakanin juna. Bayan rasuwan ma'aifin shi aka yi mishi mubaya'a da khilafan shi. Sai ya hau mimbari ya ce kun dibiya ni halifa jagora a matsayin ubana, to kun san idan kun min mubaya'a duk abin da na faɗi ya kamata ku yi, na hana ya kamata ku bari. Ke suka amsa ya ce to yau na sauka hilafanci na bar wa Ma'awiya, sojoji na su karu cikin sojojin Ma'awiya a titan jihadi. Shi ne sababin wannan yaƙi ya bire. To kaga da zai rayu don Ma'awiya kuma ya girme shi da shekaru, ka san mu kuma wanda ya shufa shi ya fi ya fi kama da zai mutu da sauri. Da zai rayu zuwa lokacin da Ma'awiya zai mutu, wa kake gani musulmi za su cutu? Kana gani automatically ba doubt kamar abin ya kamata ya kuma wurin shi, saboda wanga zarunta da ya gwada ma musulunci ya dame shi ba selfishness ba. To saboda shi immediately an cusu shi. To saboda haka aka dasa mishi mummunan mata ta bashi fauzi ya zama mishi ajali. Sababin mutuwar Sayyidina Hassan kenan kafin Ma'awiya. To saboda haka bayan mutuwar shi Sayyidina Ma'awiya rayuwa ya ja lokaci, da lokacin ajali ya kai sai yi wasicin hilafa a yi ma dan shi Yazid mubaya'a. Wannan kuma alal hakika kuskure kenan da aka samu daga wurinsa na biyu, kuskurensa na biyu kenan, Allah ya yarda da shi. To wannan da ya kawo Sayyidina Husaini kuma ya ce a'a shi kan bai yarda ba, domin agreement ne bayan da musulmi su zabi wanda suke so. To saboda haka kasancewa yanzu kai za ka yi madanka mubaya a halifa, ni ma bai yarda. To a haka ne aka yi ta jan juna. Bayan rasuwar Ma'awiya, Yazid ya doki mulki, Sayyidina Husaini ya ki yarda ya sallama. Hal abin ya kai mutanen Madina da wayanda ke cikin Makka suna ba shi goyon baya, amma ana tsoron halifa don yanzu sojojin duka suna wansa, su ba su da kowa. Sai mutanen Kufa suka aika mishi lata da signature manyan garin Kufa cewa sun yi mishi mubaya'a ya zo ya karbi halifancin yayansa, inda ya zai doki mulki bayan Ma'awiya su fasu da ba su yi masu Sayyidina Husaini mubaya'a. To Abdullahi ibn Abbas ya yi kokarin ya dakatar da shi, to abinda Allah ya kaddara shi zai faru. To sai ya fita ya bar Makka, yana zuwa kamin ya kai Kufa suka tare shi karkashin sojin Abdullahi ibn Ziyad. Abinda ya faru a Karbala ya faru, aka kashe shi da shi da yan uwan shi da ƴaƴan shi, ɗaya daga cikin su kawai suka tsira. Aka yi mishi mummunan kisa, aka kama matan shi da kannin shi mata, ƴaƴan Fatima da kuma sauran waɗanda suke tare da shi na jini. To wannan abu ya ba ta da musulmi rai baci da sanani. To duk inda aka ce ga jikan manzo Allah, saboda abin da ya same su ana jin tausayi su kuma ana saurara musu. Shi kuma halifofin wannan abu ya zama musu threat, saboda shi yasa in sun samu jikan manzo Allah ana try a san abin da za a laka mai, ko a kama shi a boye ko a kashe shi ko dai a yi mishi wani abu irin wannan. To wannan ne ya kawo su jikokin annabi din da abin ya zo ya musu yawa, suka wasi suka shiga Afghanistan, suka fita Algeria. Matan da na ce a kyale su an jima sun shiru, amma kamar shirun ba su rage ba. Shi sa ya kamata ni da kai na haɗin delete message na mutane suna juyawa suna duban, don haka ku kokari ku bari mu correct.
wannan abu da yake faruwa a haka a wannan lokaci sai suka washe yanzu su suka shiga Iran wayansu Afghanistan suna boye a cikin mutane har suka zo suka gama kai da Abbasiyawa su duka Ahlul Bait ne a wannan lokaci zuwa ƙarshen hilafancin Banu Umayya ya kare kan Hisham ibn Abdul Malik. Hisham ibn Abdul Malik shine halifan Banu Umayya na ƙarshe. Shine halifan Banu Umayya na ƙarshe. Da ka sa shi sala da ka futa. Shine halifan Banu Umayya ko ka put screaming shi nan da. Halifan Banu Umayya na ƙarshe Abbasiyawa suka doki mulki. Su kuma Banu Abbas sun gama kai ne kasancewarsu su ma Ahlul Bait ne don kakansu shine Abbas Rafani Annabi Muhammad. Saboda shi yasa tausayin su da ƴaƴan Annabi na gaske ya bar mutane suka gama kai da su aka yi mai Sham juyin mulki aka karbi mulkin nan hannun Banu Umayya ya koma hannun Abbasiyawa. Su kuma Banu Abbas da suka karbi sai suka ga kamar wayan da sun yara idan muka bar musu sun fi damuwa da karatu da sallah da wazi harkar siyasa yadda ake ruru mutane ba shi hannunsu saboda shi yasa mun bar musu ba mu yi sa'a ba a sake kwafcewa to shi su ma sai suka rike abin to wayan su ne kakannin su Haruna al-Rashid wayannan kakannin su Haruna al-Rashid kenan ma'aifin Khalifa Ma'mun da kuma Muhammadul Amin kamin shi an yi Khalifa Ja'far al-Mansur. To Abbasiyawa da suka rike mulki kuma Banu Abbas su ma sai hankalin su ya tashi suka ga Ahlul Bait su ma sai hankali aka ce ka fito shi sala. Ba ka da Islamic State. Banu Abbas su kuma da suka rike mulkin mutane su ga kamar mun support ku ne saboda Ahlul Bait yaya kuma za ku rike mulki sai sa yanzu Ahlul Bait sun sake shiga uku na biyu na farko suna jin jiki hannun Banu Umayya yanzu Banu Abbas sun soki mulki su ga kamar in dai wa'en gana waje to ba za su samu lafiya ba sai sa suka fara kuma kama su suna kulle su suna gana musu azaba iri-iri to wannan shine sababin sharifan su rabu da jaziratul Arab baki daya suka ga kamar sauransu wurin bai da advantage marayuwarsu to daga cikinsu wanda ya fara barin wurin shine Muhammad wanda ya haifi Muhtar din wanda Muhtar din ya haifi Muhammad wanda ya haifi Ahmad wanda Ahmad din shi ya haifi Muhammad ma'aikin shi Tijjani to shine farko a wannan zamani ne shi lokacin da suke gudu to shine shi ya gudu ya gangaro suka zo suka shiga Libya suka biyo Algeria suna kwanciya ne cikin rana suna kwanciya cikin kasa saboda kwalan su saki domin kwalan nasu ba jinin manzon Allah ana gane su sai sa yana neman yadda bodin zai saki yayi baki in ya zo kauyen da an gane shi jikan manzon Allah ne sai ya gudu kuma saboda ya san idan an gane shi kan manzon Allah ne to an fi saurare shi da halifa idan halifa ko ya gane wannan ba zai samu lafiya ba to kun ji sababin barin su jaziratul Arab zuwa Algeria kenan sai za kai mamaki wai mutum ya ce wai shi Tijjani shi jikan manzon Allah to mu yanzu ku bari su yi abin da tarihin kadan tukura in sun kare shi ko ina saboda ana ta juyawa ana bugun ku ya hakuri kuna dauke hankalin mu sosai suna dauke hankalin mu bar maiki suna dauke hankalin. Assalamu alaikum jama'a wai hankuri inda akwai wani fira ne wallahi akwai hanya fita a yi firan gama a komo saboda yana disturb an zo a ji wazi ne abinda kuma zai muna amfani duniya da lahira kenan saboda shi mun ba ku hankuri for the last time ya hankuri to malam Allah kalla wannan bawan Allah shi ne wanda ya fara barin jaziratul Arab ya zo unguwan Algeria shi ya yi Muhtar shi wannan Muhtar din shi ne mahaifin Muhammad ya haifi Ahmad ya haifi Muhammad mahaifin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu to shi kakkai mamaki cewa wangana Algeria zai iya je jikan mutumin da yake
Saudi Arabia, kai ma yanzu yaranka da kayan filan ga kakan suna zubu ko ba ka aya wuri ya fi nisa ko sai sabai yau suna da kaka zubu wani mutum wai sai yana kuwa kan Facebook wai ya za ya haifi mutum Algeria ya ce wai shi kikan manzo Allah ka ji wani abin da sai ka ce shi cikin wani duniya yake rayuwa ni ban gane ba Allah da ya ji tausayin mu ala ayyi hal wannan shi ne sababin zuwansu a wannan wuri wannan bawan Allah mahaifin shi Tijjani Muhammad bin al'adarsu dukkan yaron da ake haifa nasu suna da sansana da suke rubutawa ni wani dan wani ni wani dan wani ni wani dan wani ga asalin mu a rubuce kuma duk yaron da za a haifa musu ba zai fi shekara 10 ba sai ya haddace alkur'ani to amma mahaifin shi Tijjani shi kan da ya tashi sai yana neman gagarau ya iya ya kure wannan shekara 10 nan yana neman na kasa da haka to saboda shi da ya tashi aure sai ya je gidan hafizai ya auro mata wanda take hafizan Qur'ani domin ta taimake shi tarbiyyar abin da za ta haifa wannan shi ne sababi uwar Shehu Tijjani ta zama hafiza na Alƙur'ani don haka tana haifan shi ran da Shehu Tijjani ya samu shekara 7 daidai ran da ya haddace Qur'ani an zari kalbi malamai sun ce ya haddace kamin haka amma irin haddan da ana yi ana tuntube ana faduwa amma ran da cika shekara 7 ko fira kuke yi kata da aya zai tayar in ka bari zai bari in kata da ko ina zai tayar in sun ce wanga hafizal qur'ana an zari kalbi wato ba ma a cikin zuciya ba sai ya tunani ba sai ya concentrate ba yadda ka san an tambaye ka ya sunanka ko baka cikin concentration zaka yi za ka iya yin fari to haka yake fi da ke karanta alkur'ani kuma ya haddace alkur'ani ta farko haddansa a kan ruwayan warshi malaminsa kakansa ne ta hanyar bangaren uwa wanda ya karatu wurin wani babban malami a shayi al'amawi wanda wannan malami ya taba yin ru'uya ya ga rabbul izzati ya ce yi karatu sai ya karanta Qur'ani tun daga farko har ƙarshe ya ce yadda ka karanta da haka da saukar da shi a wurin wannan malamin shi ne Ahmad Tijani ya yi karatu Al-Qur'ani bayan tarbiyyar da uwarsa kuma take bashi da kuma na ma'aifinsa wannan shi ne mutumin da ya confirm yau shi Ahmad Tijani ya zama hafizi Al-Qur'ani bayan yana gaba Al-Qur'ani ya yi karatu a wurin malaminsa ya kuma yi karatu a wurin ubansa amma malamai sun ce shi da zai fara karatun maimakon alari a shimami zuwa sama shi ya fara daga muktasar ne sa'an nan ya gangaro ya zo kasa ya yi kokarin karanta fikihun malikiya dukkan wanda ya karanta fikihun malikiya daga alari a shimami injiya risala har ya je ya kai karanta su muktasar to a fikihun malikiya shi bayan kan ce wani abu to bayan ya karanta wannan ne sai ya koma zuwa ga ulumul hadis farkon littafin da Shehu Tijjani ya fara haddacewa shi ne Sahihul Buhari mataninsa ya haddace Sahihul Buhari tun daga farkon shi har karshe shi da sanadi babu tambaba sa'an nan ya haddace littafin shi na biyu wanda ya haddace shi ne Sahihul Muslim domin kusan mutumin nan ba kwana ya yi ba kuma wasa ya yi ba an yi ne da daidai kamar batir ya mutu an kora ba komai ba ka ya disconcentrated to ya haddace alkurani haka ya haddace waɗannan littattafai al'adarsa a waɗanda suka rayu da shi sun ce duk abin da ya yi niyya zai yi bigan baya kuma duk abin da ya sa gaba in dai ya fara to sai ya ga karshen shi to irin wannan tasawa da ya kai shekara 15 iyayen su sai suka yi maza suka yi mishi aure su jikokin manzon Allah al'adar iyayen kenan a yi mutum aure da sauri saboda a kiyaye mutuncinsa domin su jini ne da ba a zub da shi ko yaya basa-basa Allah da ikon shi bayan samun shi shekara 15 din nan da ya aka yi mishi aure yana samun shekara 16 bi ma'ana shekara daya bayan aure a lokacin duka yana cikin karatu iyayen shi na da rai suke duban shi da matan auren ma saboda biyayyen iyaye ya karbi amma ba abin da ke gaban shi bane ana cika shekara ɗaya da aurensa a lokacin ya samu shekara 11 daidai ciwon kwalawa
ya zo ya kama gari, wannan ciwo ya samu ma'aifiyar shi, ka san kwalara ya shigo gida ya kama wani ya kama wani. Sa'an nan daga gare ta ya samu uban. Allah madaukakin sarki ya kaddara ajali rana guda, umman shi da baban shi rana guda suka fi duniya. Domin Ubangiji yana so ya rikici mana irin maraici da aka yi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi ya dauki nauyin kula da kayansa. To wannan bawa Allah bayan rasuwan iyayensa sai ya kira mata, ya ce aure ne su suka bi, kuma nauyin ki suke dauka, ni kuwa abin da na sa ma gaba shine neman ilimi. Almajirki da neman karatu ba kuɗi da mata bai tafiya, don haka ka yi haƙuri. Abin da iyayena suka bar mini na gado ya zaɓi guziri mai girma ya bata ya sassanta, saboda ya ga zama da ita da neman ilimi da ciyar da ita bai so ya take haƙƙinta ya saba ma Allah madaukakin sarki. Ta hanyar nan sai ya sallame ta. To bayan nan ya shiga karatun littattafai, ya karanta ilimin nahu, ya karanta tasrifi, ya karanta mahani, ya karanta balaga, ya karanta ilimin tafsir, ya shiga ya karanta ulumul hadis da sanin rijalin shi da ta ina yake zama sahihi da da'ifi. Ya karanta wa'annan littattafai a cikin shekara 4, yana karuwa ya kai shekara 20 daidai. Malamin shi ya ajiye shi ya mishi jarrabawa. Ran da Shehu Tijjani ya shiga shekara 21 a garinsu a kasan Maghrib, an rasa malami kuma da zai karantar da shi. Sai dai kai da shi ku munazara a kai ilimi, amma ba ka gwada mishi wani baba a cikin fanni. Isa before ya kai 21 ba, idan ana fatawa yana fatawa, malamai kuma su zuba shi su ansa fatawai shi. Wannan shine mutumin da ya rayu a cikin ilimi. Saboda shi yasa bai yiwuwa ka ce shi kake bi da jahilci. Ana karatu ɗan Tijjaniya ba a karatu. Malamai na nan suna karantarwa ba da ku ba. In an tashi sai dai ranar hayaniya a zuwa hayaniya da ku. A rika gwada babban tasba ana jefa babban fatakari. Wata rana sakarar yanke muna cuta. Akwai wani malamin mu malam Muhammadu Amin ya fito Kano. Ni da shi muna firar da gaya mishi shehunan Tijjaniya fa akwai babban aiki a gaban mu. Ta ina za ku fidda mutane cikin wanga daular zuciyar da kuke da'awa, alhalin manyan ma da shi kuke tafiya. Saboda shi sa akwai sauran magana. Muka tattauna wannan fira, mun zo mun zauna majalisi tare da shehu a fadar Sayyida Fatahiyya bayan mun kare zikirin wazifa. Sai shehu ya ce dukkan almajirai da ke wurin kowa ya muhazara kura da minti 10, sa'an nan mu yi sallah. Malam Muhammadu Aminu daga cikin maganar shi yana gaya mana wata rana wani na zance da shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya kalle shi ya duba irin nasara da ya samu da haiba da yake da shi da almajirai yadda suke kakkarowa da waɗansu ababa na mamaki da karamomi da Ubangiji ya gudanar a hannun shi. Sai ya ce kai, amma shehu lamarin kana don mamaki, Allah ya maka fatahi iri ka samu masayi iri kaza. Sai ya ce abin da ka faɗa haka nan ne, na gode Allah, amma fa na yi karatu barin da amma fa na yi karatu barin da abin da kake jin nan karatu aka yi. Saboda sai ya sa wallahi ba mafita sai an koma da hanyar da su koma da shi. Bayyuwa haka kawai da hayaniya da zama da irin wannan ba za mu tafi a ko'ina ba. A gaskiya ban so yi magana da yawa dangane da shi fiye da haka, fiye da mesajin da ya aiko yake so a gaya ma duniya. To amma dai a takaice a irin wannan ne ya rayu a tsakanin Algeria, yana fita nan yana komawa nan, yana ziyartar malamai har zuwa lokacin da ya samu shekara kusan 30. Ya ziyara malamai na ilimin gade da ake karba na furu'a, wannan ne bai shakkan kowa kuma a cikinta. A duk wanda zai je gamu da shi ya san ya gamu da wani. Da ya zo ya zama cikin Algeria ya fara karantarwa da tafsiri da bayani. Abin da ya zo baya sai sarkin garin da ya ji irin bayani da jawabai da ke fita bakin shi, sai ya nemi ya kafa mishi jami'atin Zaitun a dibiya shi wurin. Aka ba shi salari, aka turo mishi almajirai, sai ya ce ni yanzu wannan ba shi a gabana tukuna ba,
daga wurin nan ne ya fara neman ahlul lahi. Don haka kana gani suna cewa sun mayyantaka himmatuhu aliya ila tibai sadati sufiya. A lokacin da ya fara neman ahlul lahi yana ganin in dai Allah ake so to ba cikin wannan gyara harshewa ne ya fadi wasali ba ta shi ake ba. Munazarar ilimi na fika ka ba ta shi ake ba. Ka zo ka yi wasi a yi kamar kai wannan malami ba wasa ba, ina ganin kamar wannan duk ba komai ba ne, ba tafiya a da irin wannan. In wani abu ya faru shi a ce ai mu je wurin malamin in ya zo ya yi bayani ana gwada yes, yana ganin kamar in na duk wa'anga sun sa mini girman kai sun halaka ni. Sai ya gudu ya koma kauye ya je zamna wurin nan ya shiga roƙon Allah ya shiga ibada. Zuwa lokacin da Allah ya mishi fatahi sai ya tashi ziyara duk inda yake akwai waliyi wani ya kai mai ziyara, duk inda yake akwai waliyi wani ya kai mai ziyara. Duk wani mutumin kirki manyan tarikun sufaye da ke zamaninsa aka yi ziyara a hannunsu ya karbi aura a hannunsu, halabin ya kai shi fas har ya komo. Daga baya sai ya dauki asma cewa ya kamata yanzu ya je yin hajji ko da kafa. Ya so ya samu ya ziyarci kakan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan hali ne to tafiyarsa hajji ne, ya je Masar Raisi ne, ya je sauka wurin babban waliyin Allah na Muhammadu Kurdi, ya haɗu da shi wurin ya karbi tarika halwatiya. Shi da kanshi ma ya kaddamar da shi, ya kuma mishi izini ya rika ba kowa ya ce a ban iya ba, ni ba na so. Ya ce to ka ba su da izini na ni, ya ce a kai dai in ka ba ni ita yin abin da ni zan yi ta yi, amma wai in kaddam in zama mu kaddame har in ba wani a yi hakuri tukuna. Mu kuma yanzu mu kaddame aikawa muke yi mu kara kuɗi a karɓar mana. Wallahi shattana bai da amfani. Jama'a, wai kuna gani mutumin da muke magana kansa? Wai kuna gani yadda abin yake? Ana bin shi da shi ana cewa shi da kaza, shi ko yana jan baya yana cewa ni ba wani fara kenan ba. Ba abin da ya dame ni ba a san ni, ba wanda ya dame ni ba. Abin da ya dame ni in san kaina, in gyara kaina, in zama na gari tukuna, banda wannan ni ba abin da ke gabana. To haka ne suka yi, ya zama lokaci ke sawo a wurin su sannan ya sallame shi ya tafi Makka. A Makka ya haɗu da wani babban waliyi. Wannan waliyi ba su samu samuwa haka mushafahatan ba, amma ta hanyar risala, domin wannan waliyi ya ce da shi lokacin shi ya kai zai mutu. Shekaru da ya yanka Allah ya kaddara mutuwansa ya yi kusa, kuma yana jiran haduwa da shi. Amma Allah ya kaddara ba za su yi ido da ido ba, amma ta hanyar risala ya aika mishi ya ba shi jawabi, ya ce mishi kai ne wanda za ka gaji haske na da kuma dukkan annur da anwa da Allah madaukakin sarki bani na danka maka. Ta hanyar wasitar almajiri shi suke wannan. Har almajiri ya ce malam shekaru ina da tare da kai, ina yi maka hidima, wannan abin shi nake nema kai ba